الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى بصدق قومي الله ديسا كي بام دامر تي قبر كراتو أولنا مسلاة ميتار البركة مسلاة سبيل الهدى أنا أنقوى قوان كاتر دمقر إذن بكمان تابا يومنا ديا دوات الرمضان daya da watan Ramadan shekara ta 1440 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi yayi daidai da 6 da watan 5 shekara ta 2019 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka, suratul Hajj. Za mu ci gaba da karatukanmu a satin da ya wuce. Mun tsaya akan aya ta 50. Yau za mu tashi insha Allah kan aya ta 51. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Sannan kuma ya 'yan uwa musulmi, watan Ramadan ya kama. Watan Ramadan wata ne wanda mai albarka, wanda kowane dare Allah tabaraka wa ta'ala yakan iya wuta wasu bayin shi da shiga wuta. Allah sa muna cikin su. Wata ne wanda aka baka fursa, aka baka occasion, aka baka himma lokaci na ka tuba ka koma ga Allah dangane da zunuban da kake yi. Wata ne wanda aka baka dama cewa ka koma ga Allah. Allah subhanahu wataala ya fifita wani lokaci akan wani lokaci, ya fifita wani wata akan wani wata. Dan Adam babu wanda ya sai daga hannu ya ce bai taba saba ma Allah ba. To tunda ka san kai mai zunubi ne, kuma ilau wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne yake gafarta zunubi? Babu wanda ya sa ya gafarta zunubai illa Allah, sai dai Allah subhanahu wataala. To ga lokaci an baka mai muhimmanci, wanda zaka tashi tukuru ka koma ga ubangijinka. Kayi azumi da bakinka, kayi azumi da cikinka, kayi azumi da idanunka, kayi azumi da gabanka, kayi azumi da kunnenka, kayi azumi da kawahuwanka. Kai ya kasance wata ya kama, kawai bakinka da azumi, kawai imtina min al-akal wa shurb, ya kasance ka tsaye da ci da sha kawai, shikenan kai a gurinka, shikenan shine azumi. Amma duk wata alfasha da kiribibi da manahuci, in aka zo gindinka baka kafi kowa iyawa. Sannan takawa zuwa gurin abun da abubuwa Allah wanda baya so, da kallon haram, kallon batsa, fulafulai kala-kala, sayri-sayri, wannan filin ba ta huce ka, la haula wala quwwata illa billah. Ka tabbatar da kayi asara ɗan Adam. Ya kamata ka gyara ayyukanka, ya kamata ka koma ga Ubangijinka. Abubuwa guda uku wanda har kullum muke nasiha da su in an kama azumi. Na farko, ka nesanci riya. Duk aikin da za ka yi ka nesanci riya, saboda riya za ta cinye ma ayyukanka gaba ɗaya. Ibadar da kake yi, sarakar da kake yi, azumi da tashi da dare da karatun Qur'ani da kake yi, ka nesanci nuna ma mutane kai me yi ne. Ka yi aiki don wani ya gani, ka yi aiki don a yaba maka. To dukkan wannan abubuwa za su cinye ma aikinka, ka tashi da huta, baka da komi, baka da komi, shikenan aikin ya lalace. Abu na biyu, ka nesanci manahuci da giba da rada da yi da mutane da man da ƙwarƙwara. Dukkan wannan abubuwa ka nesance su a cikin watan Ramadan. Abu na uku, ka yi ibadarka don Allah bil ikhlas. Idan ka kasance kai mai jibundi, to ka gyara halinka, saboda Allah subhanahu wa ta'ala
iya gafarta ma mutane amma banda wanda yake da jibin da wanda yake da shirka mai tashin karan hanci mai tsiwa wanda bashi da aboki kowa kawai yana gaba da shi wannan musiba ce ya kasance kai mutumin kirki ne ya kasance kowa yana yaba ka ya kasance kai duk an faɗe ka an yaba ka ka nisanci dukkan wannan mugun hali wanda Allah baya su wannan shine zaka yi ibadarka a zancen riya akwai abu guda wanda na tsallake ban faɗi ba shine misali idan mutane kun san a cikin watan Ramadan ana itikafi itikafi shine komawa ga Allah kulliyar amma galibin mutane da suke itikafi a duniyar mu ta yanzu riya ta cinye musu aiki wasu tuni har sun fara faɗi ma mutane ni itikafi nake yawa kake gaya ma wanda zakka ma ya sani shikenan ka je ka mushi wanda zakka ma itikafin ya sani menene itikafi kamar da ka koma masallaci babu abinda zai fidda ka daga cikin wannan masallaci sai zuwa kashi hutsari ko cin abinci aikin ka shine sallah daman kana azumi sannan kuma karatun qur'ani salloli barci shikenan amma yanzu ku je ku duba mutane da suke zuwa itikafi ku gani an yi gungu na tsaye gumi da yi da mutane da zancen banza wai kuma itikafi suke sun koma ga Allah wannan musiba ce ba itikafi ba kuke kun je ne kawai dai ku zamna ku shakata kawai shi mai itikafi ya fawwada al'amarin shi ne ga Allah ba ruwan shi ya saki duniya ya mata saki uku ya koma ga Allah amma yanzu ka je gurin masu itikafi an yi gungu na tsaye gumi da sauransu kawai sai zancen duniya wane ya ce wannan ba itikafi bane ba kuma riya kai ta faɗi ma mutane itikafi zane shikenan ladan ka ya lalace to wannan sune ɗan nasihohi da muke ma mutane ko da yaushe kamun a shiga watan Ramadan ko kuma an shiga watan Ramadan kuma insha Allah muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin karatuttukan da za a yi wannan karatuttuka ana sa su a gurare daban-daban ana sa su a TV gaskiya ana sa su a Sunna TV ana sa su a Africa TV 3 da sauta tura a cikin radiyoyi ka kuma ana sa su a cikin radio da dama kamar su Alternative da Al-Huda suna sa su a direct radio Al-Huda FM to duka ana sa su karatuka a duniya insha Allah Allah sa albarka a cikin wannan karatu Allah ba mu ikon yin Ramadan ta hanyar da shi Allah yake so Allah ya karfa ayyukanmu gaba daya kamar yadda muka faɗi da farko muna cikin suratul hajj za mu tashi kan aya ta 51 mi Allah ya ci a'udhu billahi minash shaitanir rajim walladhina sa'u fi ayatina mu'ajizina ulaika ashabul jahim wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idha tamanna ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gaya mana a ayar da take baya inda yake cewa balladina amanu wa amilu salihat lahum maghfiratun wa rizqun karim kaga wannan wanda suka yi imani suka yi aiki managarci su suke da maghfira shine gafara tunda duka abubuwan da ake gafara ce kake nema Allah ya gafarta maka lahum maghfiratun suna da gafara daga gurin ubangijinsu wa rizqun karim shine aljanna
da arziki abun karramawa babba shine Allah zai yaye musu ya sanya su cikin aljanna kaga dukkan wannan fafutuka da ake dukkan wannan wahala da kake da azumi da kake da tashi da dare da saraka da kake dukkan wannan menene kake nema aljanna Allah ce to waɗanda suka yi aikin kirki suka yi bada gaskiya suka yi aikin kirki Allah ya ce ya ba su aljanna to daga nan sai Allah yake gaya mana aksin su sai ya ce walladina sa'u fi ayatina amma waɗanda suka yi himma suka tahi suka kutsa a cikin ayoyinmu mu'ajizina suna neman mata karkata suna nema su fassara ta ba yanda Allah ya fassara ta ba suna nema su lankwasa aye su kai wata manhusu wanda su haka suke nihi ba yanda sahabbai suka fassara ba ulaika ashabul jahim Allah ya ce su ne ƴan wutar jahim wa'annan masu kokarin wannan su ne dan su fassara aya ba daidai ba su ne ƴan wutar jahim saboda haka ka sani duk irin sanin larabcinka baka iya fassara alqur'ani sai ka bi fassarar magabata duk karatu a yanzu an riga an haɗe shi magana ta ƙare bi ne zaka yi ba kirkirwa ba ce zaka yi magabata da suka yi tafsir da dama tafsir na kirki na sunna sun wuce duka an yi bi ne zaka yi kawai ka karanta ka fassara abin da aka ce ba ka da kirkirwa kai amma duk wanda ya kasance zai dauki aya ya mata tawili ya mata fassarar da shi yake so to su ne wanda Allah ya ce ulaika ashabul jahim wannan su ne masu shiga cikin wutar jahim Allah ke yi sai Allah ya ci gaba da cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin ya kai annabi ai bu mu aiko ba min qablika tin gabaninka min rasulin wani ma'aiki wala nabiyyin ko wani annabi illa idza tamanna face lokacin da ya karanta abun zamu komo kan tamanna mai fassara shi malamai sun yi bayani guda biyu akan tamanna alka shaytan fi umniyatihi sai shaydan ya jeho wata magana akan gurin muhimmancin shi abinda yake mi shi annabin fa yasakullahu ma yulki shaytan sai Allah ya goge abinda shaydan kin ya jewa thumma yuhkimullah sai Allah ya tabbatar da ayatihi ayoyin shi wallahu alimun hakim ku sani Allah masani ne mai hikima an gishi kashin bakin da ko ko mu baya kan aye wa ma arsalna min qablika min rasulin ai bu mu aiko batun gabaninka ya muhammad sallallahu alaihi wasallam min rasulin wani ma'aiki wala nabiyin ko wani annabi kaga anan gurin aka ce wala nabiyin ko wani annabi da ma'aiki da annabi dukkan wanda Allah ya aiko illa idza tamanna kenan tunda ta akai arsala kuma aka ce rasulin kuma wa nabi me kake nihi kenan me kake fassara ana nihin da annabi da ma'aiki duka Allah ya aiko su ka fahimci da kyau maimakon wasu da suke fassara cewa ai annabi ba aiko shi ba ma'aiki shine aka aiko wannan fassara ba haka nan ba ce da ma'aiki manzo da annabi dukkan su Allah ya aiko su kuma dukkan su wa'azi suke dukkanin su Allah ya aiko su kuma dukkanin su wa'azi suke zuwa ga mutanen al'ummar da aka aiko su zuwa gare ta kenan anan me zaka fassara menene bambancin ma'aiki da manzo shi ma'aiki ya zo da sabuwar shari'a daga gurin Allah ya zo da sabon littafi daga sama sabon manhaji wa kullun ja'alna minhum manhajan shar'atan wa minhajan ko ta umma Allah ya ce mun sanya musu shari'a da manhaj program na rayuwa na addini ya za ku yi kaza ku yi kaza kaza za ku yi to ma'aiki shi ya zo da littafi daga gurin Allah kutubus samawiyya shi ko annabi ya zo ne ya tahi akan wannan littafin da ma'aikin bayan shi ya zo da shi shine kawai bambanci an gane da kyau ko misali annabi Musa da wannan littafi Allah ya aiko shi at-taura ko ya zo da at-taura kamun zuwa annabi Isa dai an samu annabawa da yawa wanda Allah bai gaya mana ba saboda ba duka ba aka gaya mana Allah da kansa minhum man qasasrahum alayhi wa minhum man lam naqsasuhum alayhi daga cikin annabawa akwai wanda mun baka labarin su daga cikin akwai wanda bamu gaya maka ba su ma gaba daya
to koda akwai wani wasu annabawa wanda suka zo bayan annabi Musa kamun annabi Isa suna kira ne akan at-taura annabawa ne kuma an aiko su amma ba manzanni bane saboda basu zo ba da wani sabon littafi sun zo ne da at-taura har lokacin da aka zo kan annabi Isa kenan daga annabi Isa da yazo Allah ya sabke wani sabon littafi daga sama wanda ake cewa Injil kenan an shahe zancan at-taura kenan annabi Isa manzo ne to duk annabin da zai zo bayan annabi Isa kamun zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to shi ma zai yi aiki da injila kuma an aiko shi kuma kira yake kuma zuwa ga mutane me yasa ba a ce mai ba manzo saboda bai zo da sabon littafi har zuwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yazo da alqur'ani shikenan kuma shi khatamun nabiyina ne wa imamul mursalin babu wanda zai huto yanzu ya ce mu shi annabi ne an ida kowa ta annabtaka an like ta babu wanda zai huto ya ce ana mai wahayi an like magana ta kare rasulullahi yazo ya gama magana ta kare kaga wannan aya tana nuna mu cewa duk annabi an aiko shi saboda cewa akai wa ma arsalna kuma aka ce min rasulin wala nabiyin kuma aiko ba wani ma'aiki ko wani annabi illa idza tamanna sai dai lokacin da yayi nihi ya karanta abinda aka aiko shi ya karanta alqa shaytan fi umniyatihi sai shedan ya kawo wata kalma ya jewa a cikin karatun nashi wanda fasara ta farko ce kullu da kyau magana bi ke da kai anan ta malaman tafsir in ya karanta sai shedan ya jewa wata kalma a cikin karatun nashi sai kuma fa yansakullahu ma yalqi shaytan sai Allah ya wanke ya goge abinda shedan kin ya jefa kuma yukimullahu ayati kuma Allah ya tabbatar da ayoyin shi wannan yazo ne bayan wata kissa da suka kirkiro wanda kissan nan duk hadisin da ya kawo ta mursal ne hadisi mursal kuma min kabil ahadith da'ifa hadisi ne da'if saboda mursal yana bai cika ba sharda na hadisi sahihai an gane da kyau ko e ba daukar shi ko hasan ne ba daukar shi hadisi sahihi a yanzu saboda mafahum ahadith na mutaqaddimin wadanda suka wuce ba shi bane mafahum ahadith na mutaakhirin mun yi bayanin wannan a wani karatu cewa mutanen da malaman hadisi sun dauki hadisi in an ce hasan ne babu tsantsan tsari uku yanzu tsari uku ne na hadisi da kai hadisin sahih da hasan da da'if ada babu wannan kawai hadisi ne sahih da da'if hasan ne suka sashi a cikin da'if kenan sai ake aiki da hadisi da'if a wurin su amma yanzu sai aka hudda hasan share guda tunda shi ana samun hadisi sahih masu kyau a cikin shi aka hudda da'if shi yasa a yanzu an ce hadisi da'if ba aiki da shi hukumu hu ba aiki da shi an gane da kyau ko ita kissan micece annabi sallallahu alaihi wasallam ya huto yana karatu sai ya karanta suratul najm ya karanto suratul najm iya karantawa har sai da yazo gurin inda Allah subhanahu wataala yace afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithatal ukhra kun ga anan gurin Allah yana ba mu labari ne yaya kaga man lata babban gumkin nasu da suke ce ma lata da uzza da manata kusan manyan gumakan da aka sa a cikin Ka'aba da lata da uzza da manata da kubal ga sunan dai gaba daya sai aka ce isai daga wannan gurin sai shedan ya jeho wata kalma a magana annabi sai yace tilka garani qulqula tilka garani qulqula wa inna shafa'atuhunna la tartaja ko shedan ya jeho aka ce ai wa'annan sune manyan abun bautan mu kuma shafa'a taimakon su ita ake danka ake bukata sai Qurayshawa suka ce to annabi bai taba yaban kuma kai ba sai yau da suka ji wai shedan ya ji ko wannan suka sa hal suka ce wai annabi ya fadi a maganar shedan a wannan aya bai taba yaban kuma kai ba sai yau saboda haka da ya je gurin wannan sujada a gaban ta
wasu jidun lawa abudu da ya faɗi ya yi sujada su duka suka faɗi suka yi sujada shi da yawa ana kawo ta a wurare da dama wanda kissa ce ba ta da tushe kwata-kwata saboda ta tuhumi annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wai shaitan yana iya jewa mai wata kalma ya jewa mai ya rikita addini shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam shaitan bai da kudura akan shi bai iya mai komi ba annabi ba ma har mutanen kirki shaitan bai isa bai musu wani abu Allah ya faɗi inda Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanu illa man ittaba'aka min al-gawin ai bayina na kirki baka da hujja akan su baka iya musu komi sai wanda ya bi ka daga cikin gawin wanda suke wawaye wadanda suka bi ka su zaka iya cancanzawa ka zubya musu kwalluwa su sa su kaza amma bayina na kirki Allah ya ce shaitan bai iya musu komi to kaga anan gurin kenan kamar an tuhumu annabi ne sallallahu alaihi wasallam da cewa shaitan zai iya sa wani abu a cikin alkur'ani shi ko shaitan bai isa ba har lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa daga cikin ku iya tare da shaitan ne guda wani sahabi ya ce hatta anta ya rasulullah har kai ya ma'aikin Allah ya ce hatta ana hanni amma ni nawa ya musulunta ya ce ni nawa Allah ya taimake ni ya musulunta baya umurni na sai da aikin alkhairi sai kai ta roƙon Allah da kai da shi kullum ma kuke da kai da shi ka kada shi ya kada ka da kana ganin shi kada da sai ka kai mai kutubo ai al'amarin wata rana a Makka an zo gurin Shiwa shi Shiwan nan na Makka kawai ka yi Shiwa ibada ce ka ɗauko tsakuwa bakwai kana Shiwa ɗaya-ɗaya bismillah Allahu akbar kana Shiwa ibada ce ba shaidan ɗin ba ne a tsaye za ku zo ku yi ta Shiwan shi ba haka nan ba ne ba a'a sha'ar ne na musulunci kawai ka zo ka je wa tsakuwa bakwai wani alayhi sai ya ɗauko wani ƙaton dutse wani kalle shi muka ce ina za ka da wannan ba haka ba aka ce a yan tsakuwa ce aka ce a ɗauko ce a amala bari baka san ba abin da ya mini wai shaidan ɗin ba mu san ba abin da ya mishi a gida yanzu ya ɗauko wani gurin jejin dutse zuwa zai yi wani gurin mu zama shi yau shaidan zai je ya tsaya ku ta shiwa shi ba shaidan ba ne a tsaye kenan da kowa iya kallon nashi da wata rana shi wani sai ya kai ma wani buto ko kuwa in ya sa ka mugun abin kuma ka tuna ka yi nadama sai ka kai mai kutuwo to ka gani wannan aya wannan kissa ce wanda bata da tushe Allah subhanahu wa ta'ala ai ma da sun ci gaba ma za su ga ai daga baya ai ta akai in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa ba'ukum wannan ba kawai bane suna ne kawai wanda ku kirkiro da ku da uwayenku to wannan kenan bata da tushe illa idan tamanna sai dai lokacin da yayi karatu a fasara ta farko da muka ce ko in ya karanto alqa shaytan fi umniyatihi sai shaytan ya jeho wata kalma a cikin maganar dashi to wannan kenan fa yansahu Allah ma yurki shaytan sai Allah ya wanke abinda shaytan din ya jefa thumma yutimu Allah ayatu Allah ya tabbatar da ayoyin shi wasu malamai suka ce a abinda ake nihi da wannan aya wa ma arsalna min qablika min rasulin ai bamu aiko ba wani ma'aiki tun gabanin ka wala nabiyyin ko wani annabi illa idza tamanna sai dai tamanna silah qauma sai dai yayi gurin mutanen shi su musulunta tamanna kin wannan gurin cewa daman mutanen su musulunta wannan kuma ya fassara mana Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi gurin da yawa jama'a akwai mutanen da ya so su musulunta kamalwa Abi Talib Annabi ya so Abi Talib ya musulunta amma Allah me yace mishi innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha kai ba ka iya shiryar da wanda kake dama Allah shi yake shiryar da wanda yake so shiryar nan ba a hannunka ba take Annabi ya so a ce Abi Talib ya musulunta amma Allah ya ce kai Annabi baka shiryar da wanda kake so iya kaka ka faɗi musu man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur wanda ya ga dama yayi imani wanda ya ga dama ya kafirce ladirin maza za ta yi baki rendezvous yawmul qiyama
eh haka ne al'amarin ne hu yawmal kiyama a can za a hadu a hudda dan dima da dan kabewa Allah samu na aljanna to kun gani lokacin da Abi Talib zai mutu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mai ya amma yace mishi ya amina ga wadi kalma daya ta zame mun hujja a gurin Allah kace la ilaha illallah ya so ya musulunta to manyan manyan agudan suna nan sai ta suka yi mishi zaka hudda shi daga addinin iyaye da kakanni suka yi bayanin su amma shi me yace cai laqad alimtu anna dinan muhammada min khair al-adyan al-bariyah dinan yace na san addinin muhammadu shine mafificin addini a duniya yace in ba dan zargi ba da na musulunta kal a ce babanka sai da yazo mutuwa ya musulunta ina yace ala dini abai yace iya kan addinin huwaye shi kaga annabi ya so a ce ya musulunta amma Allah yace innaka la tahdi man ahbab to illa wannan gurin illa idza tamanna sai iya so shi annabin ko ma'aikin yayi gurin yani mutanen shi su musulunta mutanen shi su musulunta amma Allah yake shirye da wanda yake dama sai fa yansahu Allahu ma yalki shaytan sai Allah ya goge abinda shaytan din ya jefa ya rikita mutanen su ki ganewa mutanen su ki gane abinda ayoyin Allah suke fadi su dinga kawo musu koskorima suna kawo musu ja'inja ai tarkiti ba daidai ba kuma yakumullahu ayati kuma Allah ya tabbatar da ayoyin shi ga ya ba wanda zasu gano musulmi wanda ya zaba su gano kudin su fahimci menene addinin musulunci wallahu alimul hakim wannan haka malamai suka fassara an yi haka ne Allah ya ce mene liyaj'ala ma yulqi naj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lilladhina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ Allah subhanahu wa ta'ala ya ce liyaj'ala ma yulki shaytan dan Allah ya sanya abun nan da shaytan yake jefawa fitnatan jarabta ce jaraba ku ne yake jarabawa gawa lilladina fi qulubihim marad ga wadanda suke da cuta a cikin zukatansu wal qasiyati qulubuhum da waɗanda zukatansu ta kekashe wa inna zalimin lalle su wanda suka karkata azzalimai lafi shiqaqin ba'id suna cikin sassabawa munesanciya nan gurin liyaji Allah ma yulki shaytan dan Allah ya sanya abun da ya je shaydafin ya jefa fitnatan jarabta jarabta ce gawa lilladina fi qulubihim marad ga waɗanda zukatansu akwai cuta ta manahuci za su dauki abinda shaytan din ya jefa sai ta yaya ta shi su dauki abubuwan na shaytan sun ki tsayawa ko sun cuta iri-iri ci akwai cuta ta manahuci akwai cuta ta kaburci cuta ta manahuci a cikin zuciya take a cikin wasu musulmi suke samu su zama munafikai dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da munafikai kusan 300 da yanka wanda aka ce hal ma kai ya tsaya a gurin kaburin su mu munafikai ne kuma akwai wanda qasiyatu qulubuhum su kuma kaburai ne dan zuciya in ta kekashe ta lalace ta zama qasiya qasiyatu qulubuhum ya zama su kaburai ne wannan sak kaburai ne su kuma wannan fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada a cikin zukatansu akwai cuta ta manahuci sai Allah ya kara musu cutar ta manahuci bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun zukatansu ta yi tsatsa dangane da abun da suke aikatawa abun yana da mamaki za ka ga mutum in shi makaryaci ne kullun ƙarya kullun ƙarya to wani bi sai ga in yayi ƙaryar ma shi yake bai bazu ne sai mai da ta kama halak in shi barawo ne kullun sata a lokaci sai ga sata ma ba wani abu bace ba ba wani abu bace kawai ya dauke ne kawai magana ta wuce duk abubuwan da mutum ya zama mudmin akan su to akwai lokacin da zai zama to kawai shi bai daukar shi ma wani laifi kawai ya saba jikin shi ne ya saba haka nan to shi yasa in mutum yana da cutar manahuci a zuciyar shi Allah kiyaye mu
shi kullun shi yake duk abin da yawa kullun ne kawai rayuwa ce haka nan jikin shi ne ba da haka nan kawai sai yayi munafucin wanda yake saba yake jin dadi to fitina ce Allah ya ce jarabta ce ga waɗanda fi qulubihim maradun a cikin zukatansu akwai cuta ta munafuci ita cuta kala uku ce akwai cuta ta munafuci kuma shi zuciya abin da yake gyara ta illa man atallahu biqalbin salim sai wanda ya je ma Allah da zuciyar shi kubutatta daga dukkan kafurci da munafuci sai shi zai shiga aljanna cuta nace muku akwai cuta ta jiki akwai cuta ta zuciya akwai cuta ta ruhi cuta ta jiki wadda ga babakan lahiya musassara kake ciwon kai kake kowa ya je likita a bashi magani ya sha wannan tuka akwai ta ita kuma cuta ta zuciya sai Allah ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub sai da yawan ambaton Allah da komawa ga Allah zukata suka warke su koma ga Allah kenan wanda Allah ya sa ya gano cewa yana da wata cuta irin ta zuciya kuma yana so ya rabu da ita da ɗaya ya koya ma zuciyar shi al'ada ta kirki misali kai makaryaci ne ko shi makaryaci ne iya so ya kwasa ƙarya sai ya fara daga wuni guda a wannan wunin kai ya kuskure ya ƙarya ko ta wasaci shi ba makaryaci ba kawai ka sa akan kai ba makaryaci ba ne in menene gaskiyar zaka bane har kullun gaskiyar ka ta hudda ka ba ƙarya ka ta hudda ka ba har kullun in me ko ta wasaci ko yaro ne karami kakka mai ƙarya ko ya ka ungo kai ko ba abin da zaka ba shi yazo kuma babu abin da ka ba shi ka mai ƙarya ko menene aka yi kakka kuskure kai ƙarya ka sama a ranka kai ba makaryaci ba ne kai gaskiya kake ba kai mai gaskiya ne annabi ya ce wala yazalu rajul yasdu mutum ba zai kakkushe ba yana yawan gaskiya hatta yuktab inda Allah siddiqa har sai an rubuta wane mai gaskiya ne a gurin Allah sifa ce wadda take ita ce kuma ba zai kushe ba hallau makaryaci ne iya tarintu mata duk zancen shi kawai ƙarya ce sai an rubuta a gurin Allah wane makaryaci ne kaga ai musiba ce to irin wannan ne zaka dauki duk mugu al'ada ɗaya ka koya ma ranka kai ba shi bane a ce kai ibuci yana sada misali sai ka sa ƙarin kai ba barawo bane ummi ka gani na mutane kakka dauke shi ummi ne ne ummata irin dukiya ce ka gani ta mutane kakka dauke shi kakka dauke ta in a tsuntsuwa ne ka je ka ba wanda ya kamata ka bada kai ba barawo bane kai ba ka sata sai ka koya ma ranka shikenan kai ba barawo bane ka sama ranka kai ba kai da mutane wudi guda zaka dauka a wannan wunin wai gyaran zuciya kake kake da kai da Allah kakka kuskura kai da wani ko wani ya kama zancen wani lala kawai kai kai ba kai da mutane in kai wuni guda wannan zumbul gobe haka nan shikenan sai ga zuciyarka ta fara dauka kai ba kai da mutane ba kai da mutane kai ba mai giba bane ba bakkai da mutane wani kaza ya ka koya ka dauki irin salafus salih yanda suka huce misali shafi'i wani yazo yace ai wani yana zagin kai yana ce maka kaza chai tilka safihatuhu falyu'abbiha bima sha yace takardar shi ce wannan ya cika ta da abin da yake so Allahu akbar shi ko wani salafus salih da aka zo a gaya mai wani yana ce maka kaza wannan sai kalle shi sai tai amma waje da shaytanu rasulun gairar shedan bai samu wani ma'aiki sai kai eh mana kenan shedan ya zo aiko ka zo ka gaya mini ko shedan ya rasa ma'aikin da zai aiko guri na wani yana mun kaza sai kai kaga wannan mutum bai fara kawo mai zancen wani shi wancan ya ce mai takardar shi ce ya cika ta da abin da ya ga dama shi kuma wani ya ce mai in sadaqta fa anta ka namam in dai kai gaskiya da abin da ka hadi ya hadi mini to kai annamimi ne in kuma ƙarya ce kake bukutan mai kai mai yankin ƙarya ne ya ƙara kama mai zancen wani to ka koya ma ranka ko wani ya kama ka ije shi da wannan magana bai ƙara kama maka ka koya ma ranka kai ba mai giba bane mai yi da mutane kuma duk abin da ka kama na mutane kakka dauka tilka safihatuhu falyu'abbiha bima sha takardar shi ce wannan ya cika ta da abin da yake so ba shikenan ba to haka ne zaka koya ma ranka al'ada mai kyau ka koya ma zuciyarka al'ada mai kyau
walqasiyatu qulubuhum, da wadanda zukatansu ta kekashe. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waj'alna qulubuhum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, wadanda mun sanya zukatansu ta kekashe, wannan kahure ne, bad suna canza kalmomi daga gurinsu. A wani wuri kuma Allah ya ce thumma qasat qulubuhum fa hiya kal hijara aw ashadd qaswa, saboda shi kahuri duk abinda zaka ga mai bai dauka, duk abinda zaka gaya mishi yahudawa da nasarawa da menene mulmushin baki ne, lan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millata, Allah ne ya wadi, Allah da ya halice mu ya halice su, ba za su taba yarda da ku ba sai ka bi addinin su, kai ku an ka kuskura ka kahurce ka bi addinin yahudu ko nasara kuma ka shiga. To ka gani Allah ya ce shi da ya san halin su ya san halin mu, ya ce ba za su yarda da ku ba sai ka bi addinin su, to kai kuma ba ka bi addinin nasu. Mu'amala ta duniya kasance kasuwa ce, wasu mu'amala ce na kyautata ma makwabta da sauransu, shi ne kawai tsakaninku da kawai, amma babu siƙa tamma tsakaninka da kai da kawai, ya kasance kana gaya mai abinda yake zuciyarka, asirinka kana gaya mai, kuna raba asiri, to sai ya cuce ka sai ya manafuce ka, saboda ba zai taɓa yarda da kai ba sai Allah ya waɗi, Allah da ya halice su. Ka gani walqasiyatu qulubuhum, sai Allah ya ce wa innaz zalimin, ku sani lalle azzalimai su ne waɗanda suka sassaɓa a cikin da'awa, suka sassaɓa ba su bi ba abinda annabinsu ya zo musu. Lafi shiƙaƙin, suna cikin khilaf, rarrabuwa, ba'id, manisanciya. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ilimin gaibin shi ya gaya ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam cewa yahudawa sun kasu kaso 71, addinin yahudu da suka zo a lokacin su ne addini, sun kasu kaso 71 saboda ba su bi annabi Musa. Nasarawa sun kasu kaso 72 ba su bi injila ta annabi Isa, sai da suka rabu 72, sai Allah ya ce ma annabin shi ya gaya mana addinin musulunci, waɗanda suke amsa kiran su musulmi ne za su kasu kaso 73. Subhanallah, wanda ya faɗi wannan magana ne ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha wa huwa sadiqul masduq, mai gaskiya ne abun gaskatawa, baya furci magana akan sirran shi, duk abun da ya faɗi wahayi ne daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Addinin musulunci zai rabu 73, ɗaya zai shiga aljanna 72 duhu ta suka yi, kuma dukkaninsu suna amsa kiran su musulmi ne. La haula wala quwwata illa billah, to shine wannan, duk wanda bai bar kiran annabinsu sai sun sassafa. Tahasubuhum jami'a wa qulubuhum shatta, zaka yi zaton ka bataraki amma zukatansu ɗaya ɗaya ne, babu abun da yake gama musulmi akan hanya ɗaya sai alqur'ani da sunna annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga an bar su an rafi har an bauɗe, daga an bauɗe shikenan an shiga shiƙaƙin shik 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 shik, ga su nan wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Duk wanda bai zo bai bi alqur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu iya cikin kaso kin wannan 73, kaso ɗaya in ji annabi ya ce zai shi aljanna. Suka tambaye shi wanne ne ya rasulullah wanda zai shi aljanna, ya ce wanda yake abinda na bari, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, ku bi sunnata da sunnar khulafa ar-rashidun, mamaya wanda suka yi khalifofi masu shiryatsuwa. Ya ce abdu alaiha bin nawajis, duk wanda rikici ya tashi na bayani na muqabala da sauransu, farduhu ila man ila Allahi wa rasuli, kuma da shi zuwa ga Allah shine alqur'ani, wa rasulihi hadisai ingantattu, bakinta ke ga duk wanda bai bin wannan ke mishi kabbara ta uku baya ya faɗi kamar ta hudu an binne shi. Magana ta ƙare, babu abin da zai haɗa mutane akan hanya daidai face alqur'ani da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai kana nan kana fafutuka, baka sani ba annabi ya ce addinin za su rabu
zai rabu 73 kai a cikin wannan kai ka bu wanda aka ce ma sai wanda yake bin ka dauki abubuwa jajibge ka yajibta ma kanka ka dauki kaza ka dauki kaza kana fada da kungon baki kai kana ji kai akan wannan hanya kake diwa ga sana kowa iya gani yanzu meye babu duk abin da a lokacin da Annabi ya fado ne yana da rai a lokacin nan babu hanya daya ce ake bi amma yanzu ha yanzu menene bamu gani ba kasinan kaza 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 diwa an rabu sai ran da bura na kiyama Annabi ya gaya mana amin ya rabbal alamin saboda haka fa in tawallu na'am وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم الله يتي وليعلم الذين أوتوا العلم دون وطن دسك الساعة أكباس علمي سساني أنه الحق من ربك للي وانا القرآن قسكياني دك قرون قبلجيزنك كبرغني سنتي ترو باب روانك فإنت والله فإنما هم في شقاق فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم الله إذا سك تترو سك الرب سك أقلت سك يسو fa inna ma hum fi shikak kak kai sun suna biye da kai su ma kansu cikin sun yi ta maka hujum to arraba suke tsakaninsu arraba suke tsakaninsu kai kuma Allah ya isan ma da dumbe maka izgili saboda Allah yana ji masani ne arraba suke zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa anna alladhina ikhtalafu fil kitabi la fi shikakin bayin saboda Allah ya sabo littafin nan da gaskiya waɗanda kuma suka sassaba suna cikin shikak shikak din an ce shikak shine rarrabuwa rarrabuwa wannan sun yi nan wannan sun yi nan wannan sun yi nan a yau ya kai hatta da kabilanci ake sawa a cikin addini a yau ya kai hatta da jiha jahanci ake sawa a cikin addini alhali abin da ya kamata ya kasance in dai ko mine ne ya raba ku to littafin Allah da hadisi musu raba ku ba sha'anin kungiyoyi ko kungiya ta raba ku ya kasance addini alkitabu wa sunna musu raba ku ba na'am wannan shine addini na kirki wannan shine addinin da zamu bu mu tsira in wace kungiya ana yin ta ne kawai saboda constitution din kasa a kalkashin mi kake karatu a kalkashin mi kake wa'azi dan kungiya kaza ne shikenan amma wasu sun dauki kungiyar nan kamar kace ita ce addini kamar ita ce addinin kungiyan ana niyya da hizbiyya la hawla wala quwwata illa billah kungiyanci ba innahu alhaq min rabbika wannan gaskiya ne daga gurin ubangijinka fa yu'minu bihi sai su yi imani da shi fa tukhbita lahu qulubuhum sai zukatansu su yi lain su jayu su girgiza zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wa inna allaha lahadi alladhina amanu kusani lalle Allah zai shirye da wadanda suka yi imani ila siratul mustaqim zuwa hanyar shi madaidaiciya siratul mustaqim ta Allah subhanahu wa ta'ala wata rana annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi kurtu a gaban shi kuma yayi kurtu a share share sai yake ce ma jama'a wannan ita ce hanyar Allah mustaqim a bisa kowane kurtu kuma wa'annan akwai shedan yana kira zuwa gare ta saboda haka dinin hanif addini wanda yake sak na Allah bisa hanyar wannan yake sak wanda yayi daidai da hankali wanda hankalin bashar mai hankali bai saba da shi akwai wata kalma da muka saba fadi cewa wai addini ya saba ma hankali wannan mugun kalma ce addini bai saba ma ba hankali hankali kubutacce ba hankali gurbatacce ba domin duk addini yanda Allah ya sako shi a hankalce ma an ka duba haka ne bai saba ma hankalin mutumin kubutacce ba hankalin jagalgalalle ba eh mana wanda zai dauki ya dauki mutum ya kai shi matsayin Allah
ka tambaye da hankali saboda daraja daraja ce Allah shine Allahu asama shine al-khaliqu shi ya halicci komai tukwana annabawan Allah tukwana mu mutane baki kenan mu haƙƙin mu tsakanin mu gun mu iya ba haƙƙin annabi akan wani a tsakanin mu kuma haƙƙin annabi gun mu iya kai shi matsayin Allah an gane da ke ko to wanda zai dauki haƙƙin tsakanin mu ya kai shi matsayin annabi hankali gare mahaukaci ne wannan ka dauki mutun dan adam wanda bai ba annabi bane ba aiko shi baka kai shi matsayin annabi kai da kanka san ka tabo ta ko ka dauki annabi ka kai shi matsayin Allah matsayin Allah wanda wani sahabi ya zo ce masha Allah wa mashi ta rasulullah abinda Allah ya so da abinda ka so yake abkowa ya maikin Allah annabi ya ce aj'altani lillahi naddan ka sanya ni kishiya ne ga Allah masha Allah wahada abinda Allah ya so shi kadai yake abkowa annabi kanshi ya san matsayin Allah subhanahu wataala kuma Allah bai yarda ba amma wani makhluk abinda shi ake ma la malakum muqarrab ba wani malaika ba makusanci wala nabiyyun mursalun ko wani annabi wanda Allah ya aiko dukkan su Allah bai yarda ba a musu bauta sai shi Allah ballan da ka dau wani mutum a yanzu ka dora shi matsayin annabi ko ka dora shi matsayin Allah ka san fakka da hankali wannan hauka ne gani sai Allah ya ce mini yo inna Allah lalle Allah subhanahu wataala lahadil ladina amanu zai shiryar da iya shiryar da waɗanda suka yi imani ila siratul mustaqim zuwa hanyar shi madaidaiciya imanin nan sai ka dauki shirdan shi guda hudu guda shida ba kawai ba a ce yayi imani yayi imani sai ka karanta shirdan shi guda shida an tu'mina billahi wa malaikatihi kai imani da Allah wa malaikatihi da malaikun shi wa kutubihi da dawan shi wa rusulihi da ma'aikan shi wa tu'minu bil qadri wa yawmil akhirati da ranar lahira wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi kai imani da qadara ta alkhairi ko ta sharri wannan sune shikashikan imani guda shida wanda ya tabbaka su shine mai imani in baka tabbaka su ba baka da imani ba kawai wanda ga baki a ce wani mai imani ne a'a ba haka bane sai ya gani an gani a kas saboda a yanzu kamar yanda muke fadi ma jama'a wa'azi ya isa ko ina wani wa'azi ne baka ji ba menene so nawa aka maka tafsiri komai ka ji duk abin da za a fadi ka taba jin shi me yayi saura wannan ya jama'a ga tana zuciya yanzu zuciya ta yi saura da aiki a kas ka aikata ka aikata abin da ka karanta nan wa inna fil jasadi mudghah a cikin jikin mutum akwai wata tsoka idza salahat in tajaru salaha al jasad kullu dukkan jiki ya gyaru wa idza fasadat in tabate fasada al jasad kullu dukkan jiki ya baci annabi yace ala ku saurara wace ce wa hiya qalb ita ce zuciya duk wa'azin da za a maka a yanzu ka ji shi ko a mumbari ko a wa'azi ko a gurin ko a guduba ko a gurin ko ina dai a radio ko a television ka taba jin wannan magana babu abin da ya mana saura illa mu aikata yanzu practice ake so practice eh a aikace wannan shine idan kai imani da wannan shikashikan sai Allah ya ce zai shiryar da kai hanya madaidaiciya ita ce wanda za ta kai ka aljanna Allah sa mu na ciki sai Allah ya ce mi ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala yazalul ladina kafaru wadannan wadanda suka kafirce basu gushe ba fi miryatin suna cikin shakka a cikin wannan al'amarin na alqur'ani kullun shakka suke suna cewa abubuwan da ba su ne ba fi miryatin minhu suna cikin shakka da gare shi hatta ta'tiyahum sa'a har sai tashin kiyama ya zo musu bagatakan basu shirya ba bara'e baka shirya ba sai ta shike mai ya zo au ya tiyahum azabun yawmul aqim ko ta azaba ta zo musu
yawmul aqim, ranar kamuwa da za a kama ka shine la khaira fi, ranar da babu alkhairi, wa hiya yawmul qiyama, ita ce ranar alkiyama, ita ce mata yawmul aqim. To shinan gurin Allah subhanahu wataala da yace suna cikin shakka hatta ta'tiyahum sa'a bagata, har sai tashin kiyama ya zo musu baraka ba su shirya ba. A wata aya sai Allah ya ce wa qad jaa asharatuha, alamomin da duk sun zo tashin kiyama. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce mana iktarabat as-sa'a wa shaqqa al-qamar, alama ta tashin kiyama. Ai tashin kiyama ya kusanto, ga wata ai ya tsage, ta alama ta tashin kiyama. Alamomin tashin kiyama malumai sun kasa suka so biyu. Akwai alamomi da ake cewa as-sughra, da akwai alamomi da ake cewa al-kubra. Alamomin nan as-sughra kusan a ce duka ma sun zo. Ya zo a cikin hadisi Jibril, hadisin nan na Jibril, hadisi dogo rawahu Muslim, wanda Jibril ya siffar mutum ya zo ma sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai tambayoyi, daga ciki yake tambaye shi fa akhbirni an as-sa'a, ba labari yaushe ne tashin kiyama. Sai Annabi ya ce mai mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il, ba wanda aka tambaya da ita bane mafi sani ga wanda ya tambaya. Mal mas'ulu anha, ba wanda aka tambaya bane da ita bi a'lam, mafi sani min as-sa'il, ga wanda ya tambaya. Kenan yana nihin da ni da kai ba mu sani ba. Sai Jibril ya ce mai to fa akhbirni an amaratiha, ba labarin alamomin ta tashin kiyama. Alamomin da aka kawo a cikin wannan hadisi malumai sun tai akan alamomi ne as-sughra, alamomi ne na tashin kiyama kanana. Saboda a wasu hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana alamomin tashin kiyama al-kubra, manyan. A nan gurin kananan yace an talid al-amatu rabbataha, baiwa za ta aihi uwar gijiyarta. Malumai hadisi suka ce, suka fassara ama din wannan akan biyu, a fassara biyu. Imma a ce baiwa ta aihi uwar gijiyarta, mace ta aihi ta ko biya, suna iko ta gida, ma yara masu iko uwayensu, alama ce tashin kiyama. Ko kuma ama din wannan al'ummar Islam, al'ummar musulmi za ta aihi rabbataha, uwayen gidanta. Ana ce maka Musa, Ibrahim, Khalid da kaza da kaza, dukkan suna musulmi, amma da kai ake gamuwa ana cuta ma musulmi, da kai ake gamuwa ana kulla kulla ana cuta ma musulunci. Kaga ka huto daga cikin musulmi kuma kana cuta ma musulmi. An talid al-amatu rabbataha wa an tara al-wuffat al-urat al-alat, zaka ga wuffat masu tahiya ba takalmi, al-alat al-wuffat al-wuffat al-urat masu tahiya zir, al-alat talakawa talakkan talak, ri'a'i sha masu kiwon kananan dabbobi. Saboda an ce sha kana akwai a ce da dan talauci ba su da mashalu da raƙumma. Ya tatawwaluna fil bunyan, suna tsawaitawa a cikin gine-gine. Fil bunyan, a cikin gine-gine. Wannan ma alama ce ƙaramar tashin kiyama. Da yawa mutane suna fassara wannan akan mine. Mutane ne da ba su da komi, suna daji, suna tahiya zir, ba takalmi, haka suke yawo da ƴan ƙananan awakansu, sai ga su ne sun yi gine-gine a cikin birane. Alama ce tashin kiyama. To kaga wannan alamomin da irin wasu hadisai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labarinsu, malumai sun nuna cewa ƙananan alamomin ne, su manya-manyan alamomin guda goma ne. Kuma Annabi ya ce za su zo ala tatra successively, a jere daga wannan ya zo ba a daɗewa wannan zai zo, daga wannan ya zo ba a daɗewa wannan zai zo. Haka suke alamomin tashin kiyama. Da yawa kuwa a yanzu dai babu wanda ya zo, babu wanda ya zo, sai daga sun hwara ba a tsayawa, daga sun zo ala tattara za su zo, daga wannan ya zo ba a daɗewa wannan zai zo, daga wannan ya zo ba a daɗewa wannan ya zo. Saukowar Isa, Isa ɗan Maryam, fitowar Ya'juj wa Ma'juj, Ya'juj wa Ma'juj, fitowar bayyanar Dujjal, Dujjal yana nan a ɓoye a wani guri. Hadisin Tamimul Dari ya bayyana da ya bace, da suka bace cikin bahar, mun yi shi a fasali ko mun yi shi a makaranta, har ya zo cikin wata rijiya da suka jassasa, da suka ga wannan dabba mai kai biyu,
tana magana kuma har suka annabi da suka zo da rana annabi ya ji takin labarin nasu ya shiga ya ga ma Aisha hadisi sahihi sannan kuma da bi hudawar rana daga yamma sannan kuma da bi da kusuf guda uku sannan kuma da bi ya juju ma juju mun fade shi ko da taguwa na kata salih da za ta fito su goma da wuta mai kore mutane zuwa taron mahshar su goma wannan alamomin ne daga sun zo za su tawo kuma abin da za ake so tun zamanin annabi aka ce iktarabat sa'ati kiyama ta kusanto aya ce ta qur'ani na'am annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna hannuwan shi ya tsotsin shi madaukaka yace bu'ithu ana an aiko ni ni wal kiyama hautar waya ko wasa'ati ka hatai da ni da tashin kiyama an aiko mu kamar haka da hannayen shi madaukaka tsawon wannan abun da ya saura nan tashin kiyamai shi kuma aikowar shi nan kenan duniya duka an yi nan an yi nan an yi nan an tai an zo nan kamar wannan ya tsazzawa nan shine ya saura yanzu duka tun zamanin annabi har zawayo a cikin nan kin ne miki eh shekara 1440 a cikin nan kin ne miki Allahu a lokaci yayi lokaci ya zo yamma da sai ka shirya kawai ga mawada ubangiji na'am eh to wannan lokacin kuma na ramadan shine lokacin shirin ga mawada ubangiji na'am shirya ma ga mawada ubangiji na'am ya dan uwa musulmi daga cikin salafus salih akwai wanda ruwaya tazo suna saukar qur'ani kullun yawmiyan akwai wanda duk kwana biyu akwai wanda duk sati akwai wanda a watan kamun ya mutu dai sai ya sauke qur'ani me kake yi ga watan qur'ani yazo wa qur'ani ake so ka doka a cikin wannan ko in aya ɗaya ka sani kai tayinta kai tayinta zaka kuma ka bude domin ita kwalluwa da qur'ani kwalluwa tana tukun in qur'ani yazo ya huda ta daya kamar allura to budewa yake budewa yake budewa yake ma mai kwalluwa amma in baka bari ba qur'ani ya shiga kullum haka take sai ta lullube ta yi ran tsaka kalla bal rahna ala qulubihim ma kanu yaktasibun mugo aikin da suke yi ya sa zuciya ta yi tsatsa kamar irin wannan ne ran amma har da ta qur'ani zaka ga wanda suka harace qur'ani sun san wannan da fara in suka fara har da zaka da kelsa harace aya biyu yes ke suna harace aya hudu sai suke suna yanda rhythm din da ka dauko na har da ba shi ba kake karewa budewa take budewa take zai kawai yanzu kuma tahowa take tahowa take da rhythm din da ka in ka dau shekara biyu zaka harace qur'ani to da wahala zaka kai shekara biyu tun ka harace shi to wannan watan qur'ani ne mu ba qur'ani haƙin shi a tashi da qur'ani tukuru abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu musani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayen mu jama'a da yawa suna aikowa suna fara'a da ya Allah muna roƙonka ka biya musu bukatun su na alkhairi Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi ka biya mu bukatun mu gaba daya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon gunta ko mun tacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين